ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Allah ko ka tsare muka kare mu. Na fara jama mahaifina baki a tafsiri a shekarar corona a yayin da aka ce za a yi karatu a gida. Sunana Sumayya Shu'aibu Salihu Zaria, ɗaliba ce a gidauniyar Mu'assasatul Islah Litanmiyatul Ijtima'iyya a ƙarƙashin Al-Islah li Tahfizul Qur'an Al-Karim. Na fara haddata a Madina wanda take ƙasar Saudi Arabia ta Qur'ani, kuma na haddace a can a shekara ta 2019. Da muka dawo kuma Najeriya sai na ƙarasa muraja'ata a wannan makaranta mai albarka. Wallahi alhamdu yanzu kuma ina da ma'aji a makarantar. Ina koyar da Qur'ani da tajwidi da sauran littattafai na mawadul islamiyya. Gaskiya a yayin hadda alqur'ani akwai surar da na sha wahala a haddace ta, kuma ita ce suratul an'am da kuma suratul yunus ita ma. Suratul sa ita tafi mun sauki a hadda, da suratul waqi'a, suratul shu'ara da dai irin su haka. Bayan Allah ya mun baiwan haddace Qur'ani, na haddace kitabut tajwid da matnul jazariya, matn tuhfatul atfal. Haliyan ma ina haddace matn al-manzumatul mufid fi ilm at-tajwid. Alhamdulillah, bayan kuma hadda alqur'ani Allah ya mun fathin rubuta Qur'ani daga farko zuwa ƙasa khattan yadawiyan da hannu. Na fara rubuta alqur'ani a shekara ta 2021. Zuwa yanzu na rubuta guda ɗaya, kuma alhamdulillah na gama shi yanzu, kuma na fara rubuta na biyu. Suran da suke bani wahala a wajen karatu ko hadda su ne an'ami da ankabut da nisa'i da yunus haka. Na fara jama mahaifina baki a tafsiri a shekarar corona a yayin da aka ce za a yi karatu a gida. To shi sai na tambaye shi zan iya yi, sai ya bani izinin in yi. To daga farko na ga abin da kamar zai bani wahala, amma bayan haka Allah ya waffaka ni. واليوم الآخر ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Allah ko ka tsare muka kare mu. Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi, waɗannan su kuma da suke bada dukiyoyinsu don mutane su gani, in zai yi sadaka sai ya sa ɗauko kyamara. Na taɓa shiga gasar alkur'ani bayan haddacewa, shine kuma a Najeriya sau biyu, da a shekara bara da bana. A bara na hau kujera ta 60 da tafsiri, na ci martaba ta ɗaya, sai kuma bana na hau 60 da tafsiri shi ma na ci ta uku. Bismillahirrahmanirrahim. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. الحمد لله na samu certificate da kyaututtuka da dama. Ga misali nan shahadat hifz 5 ajza izifi 10 da kuma 10 ajza izifi 20 da kuma 15 juz'an shine izifi 30. Kuma waɗannan alhamdulillah duka a Saudiya na sami wannan shahadat din nan. Haliyan yanzu ina karatun boko, kuma ina aji na SS2. Ina da buri shine ina so in zama computer scientist, a kuma bangaren addini ina so in zama alimatan min ulama al-Qur'an, da ulumul Qur'an da tafsir din shi, da abin da ya shafa al-Qur'ani da ulum din shi.